kowa, kai ne lidufin kowa, kai ne nasarar kowa, kai ne kubutar kowa, kai ne afuwar kowa, kai ne faharin kowa, kai ne shugaban kowa, kai ne ramar kowa, kai ne gatan kowa, kai ne hasken kowa, daɗin kowa. Lale lale mufarrij kashifal kurubi, barka da zuwa muke maka satirul uyubi, sanni da sauka manzon Allah mahi qulubi, sanni da sauka manzon Allah, sanni da sauka manzon Allah, sanni da sauka manzon Allah, sanni da sauka, sanni da sauka manzon Allah daɗin kowa, manzon Allah, manzon Allah, ya manzon Allah. توسلي غزل مقام المحمودي، ربك كمامي يكون نورا وبابا عددي، تن أنا الدنيا عرضك يا مامي تمولدي، أبامي إيكو أبامي داما دم قطب الفردي، كيت صلاتي كيت سلامي لنغ القائدي، سندي سوك abin wankewa da su daga wahidi, an kwallace shi an tsabtace shi tsab ya zo sayidi, nurin salami hadil hudati ya iso auhadi, yana isowa sai ya yi sujada Mustapha Rashidi, sannan ya tashi ya daga kansa da hannuwa a murshidi, ya kalli sammai ya duba kansai ko ina ashwadi, ya roƙi Allah da hannuwansa na martaba samidi. Sai da ta ce sai ga wani girgije amjadi, ko ya lullube shi shugaba fa'idi, na ji kiran mai kira yana ta faɗin abin tanadi, ku kewaya da shi ko ina ta san shi mu majadi, mahudar ta har mafaɗar rana ku kai shi Ahmadi, ku shigar da shi cikin ƙoramu su san shi a sayidi, su san sufarsa da sunayensa na duniya shahidi, an ambace shi mahi a yanzu sidi mufarradi, ta ji hariniya ta dawakai babu muƙayyadi, da motsin fuka-fukai na musamman duk ga mu'ayyadi, ga zantukan mazaje na ta mutunta shi sayidi, ana ta umarni da akai shi fasindidi, kude bishirar da shi halittu babu taraddidi, rauhani aljanu da mutane ayi musu tanadi, mala'iku dabbobi sun saye su ga sayidi, sirrai tsakunkuni da duwatsu bidu da aswadi, girgijen yana yayewa sai ga shi Ahmadi, ya
damƙe alhariri kore hannunsa sayyidi ruwana ta zazzafowa daga shi a sa'adu sa'idi ga kuma mai faɗi yana faɗin bak ahmadi sayyidina muhammad ya rike duniya wahidi komai yana cikin wannan da mukata muwahidi babu abin da ya yi saura sai ya bi mumajjadi lokaci ya yi shanin Allah ya cika ahidi kamshin martaba majidi ganin idona na ga mazaje har uku asfadi ɗayan da buta ɗayan da tasa ɗayan da zumarradi suka fidda khatamin suka wanke sau bakwai kayyadi sai suka sa shi gadon bayan sa hakika sayidi sannan ya rungume shi cikin wani fuffuke murshidi wani lokaci ya ciro shi ya bani mu'ayyidi take haske ya mamaye son mai ko ina sa'idi mai guri ya so ga mu tashi mi marhaba mi talale mu ƙara maraba da shugaban shugaba gashi nan ya iso halitta marhaba marhaba mai tajallin ilahi ya ƙarshen abin tanadi barka da sauka masoyin Allah sayyidul anbiya barka da sauka muradin bayi ka'idal auliya barka da sauka sarautar Allah nasiral azkiya barka da sauka mumiddil kauni inayatul atqiya marhaban mu'izil arwahi abin yabo sayyidi marhaban wasilul mawsul farin gani sindidi marhaban kamilin ikililin sabirun zahidi marhaban mai da na fata dalla awwalil abidi marhaban ya rasulallahi da ku ake lokaci marhaban ya rasulallahi haƙiƙanin tabbaci marhaban ya rasulallahi madakatar tsokaci marhaban ya rasulallahi madogara rashidi You are highly welcome on Key Trumpet, the best of mankind, most deserved red carpet. Wonderful, the handsome, uncomparable prophet. The word is always yours, alim al-shuhudi. Manba'ul usul al-asrar da ke gusar da tension. Sahib al-maqam al-mahmud garkuwar emotion. Jamal nur al-anwar hakikanin connection mai tsayawa bayi a gaban Allah yau mutanaki lale da annabi nasir al-ibadi lale da annabi hamil ash-shuhudi lale da annabi sahib al-widadi lale da annabi غاسل الفؤاد مرحبا يا رسول الله مرحبا يا حبيب الله مرحبا يا ولي الله مرحبا يا خلق الله مرحبا يا ولي
مرحبا نور عرش الله مرحبا يا باب الله مرحبا يا ذكر الله wannan muna yin tawassuli da kai Ahmadu Zuljudi mutuwar mu ta zo mu mutu kamar masu gyangyadi annabi ka tsaya akan musu ɗauki ranmu cikin daɗi ba dan mu ba annabi kai mu baki ya gargaɗi mu kwanta a cikin sahabban ka faidil ahmadi